To jama'a, jiya mun ji wannan ƙungiyar ta kare haƙƙin 'yan ta'addan duniya, wadda ake malakabi ƙungiya mai kare haƙƙin ɗan adam. Wanda sun hito suna jan kunnuwanmu da babban murya cewa wato makamai da muke aiki da su masu linzami wajen kashe 'yan ta'adda. Wato mun saba ma ayoyi na doka na cikin wato constitution nasu, wato yanda ake kashe ɗan adam. To ku wannan fitsararru, su wannan 'yan ta'addan ku kuka halice su, balantana ku nuna yanda za a kashe su? Da ku da Allah wane ne wanda za mu bi, fitsararru? To mu wannan mutanen, yanda Allah ya ce mu kashe su haka za mu kashe su. Allah ya ce wa iza laqitumul ladzina kafaru fadarbar riqabu hatta iza askantumuhum fashuddul wasaq. Allah ya ce idan kuka haɗu da makiya wato kahirai, Allah ya ce ku cire musu kanu a filin daga. Domin waɗannan mutanen ko da musulmi ne, to suna yaƙanmu ne wato da hannayenku, domin ku kahiran nan ɗiyanku ne, ku kuka yi finansan su, ku kuka kawo su a cikin dajin nan, ku kuke ba su kuɗi, don haka suna yaƙanmu ne da hannayenku. Shine yanzu kuka hito kuka ba su kariya. To mu ga Allah, ga yanda Allah ya ce mu kashe su, domin Allah shi ya halicce su. Allah ya ce hatta iza askantumuhum fashuddul wasaqa. Ai idan muka raunata su, muka illata su, muka masu lilis, to sauran kuma wato sai mu kama su kuma mu daure su, wato ko mu zo mu ayyana ma duniya, ko kuma dai in muna so mu karɓi kuɗin fansa a wurin su, ko kuma idan muna so kuma mu halaka su, amma mu taho da su a ɗarme, kamar yadda muke kama su kwanakin nan, a dinga nuna su a midiyar duniya a ce ga su an kama su. Wato wannan abin ne ba kwa so, da kashin da ake masu ba kwa so, saboda daman ɗiyanku ne naku ne, makaretan banza makaretan wahi. Kuna ina, ku ne aka samu a cikinku, kuka ƙirƙira yaƙin duniya sai da aka kashe mutum miliyan 20 da wani abu. Lokacin da aka kashe su kuna ina, mi kuka ce, wani mataki kuka ɗauka, wanda suka yi aikin wani hukunci kuka masu? Nan aka zo aka yi wani yaƙi a nan wurin, waccan Koriya ta wancan yaron wanda kuke tsoro da yaran ku wancan Koriyar, aka zo aka yi wani yaƙi sai dai aka kashe mutum miliyan 12. Kuna ina, wani hukunci kuka ɗauka, wani doka kuka ɗauka? Nan kuka shigo Congo aka kashe mutum miliyan 2, wani mataki kuka ɗauka? Nan aka zo nan wurin nan Alger, aka zo aka kashe mutum sama ga miliyan 1 da wani abu, wani mataki kuka ɗauka? Yaƙin Ukraine da ake yi, wani mataki kuka ɗauka? Wato sai mu yanzu da kuka raina ko? Saboda kun ga marainanku, to wallahi ƙarya kuke. Ku faɗi ko kar ku faɗi, ba abin da ya dame mu da ku. Mu yanzu ba mu jiran wai sai kun gaya mamu abin da muke yi daidai ne ko ba daidai bane ba. Mu da muke da Allah, muke da Alƙur'ani. Ku yanzu ga tahiyar da ake kasashen ba ku ga kowane kasashe bane ba? Mali, Burkina, Niger, da kuka ji sunan wa'annan kasashen, wato sun muku kama wato da kasashe irin naku na kahirai? To dan haka da doka Allah za mu aiki. Duk wanda ya saki maka haɗe da shi a cikin dajin nan, wallahi sunan shi matacce, maciyatan banza, maciyatan woyi. Sannan muna ma Allah godiya da gwamnatinmu, shawarar da muke bata abin da ya shahi wato wannan ƙasar ta Algeria, wanda mun jima muna magana kansu, wanda muna cewa mutane ne wanda ba mu yarda da su ba. To gwamnatinmu cikin ikon Allah ta gano su, tunda ta ɗan tura masu wata 'yar ƙaramar wasiƙa a jiya, bisa kan cewa wato tafiyar da suke da su abin da ya shahi harkar tsaro, to suna ganin kamar wuri kaza akwai kuskure, wuri kaza akwai kuskure, su gyara. In suna yi ne akan kuskure ba su zani ba, to mun gaya masa yanzu kar muke kallon su gyara. Saboda yanzu tsakanin Niger da Algeria wato abun yanzu bai yi wani tsanani ba wanda za a hitowa wato a yi babu kyau. Sannan kuma akwai wasu maganganu wanda aka yi wanda bai dace ba a gwamnatance, tunda gwamnati bata fidda ba, ni in fito yanzu misali wato in ayyana. Almuhim
shine Niger wato ta dago su. To muna ma Allah godiya Niger da ku gane wannan tafiye. Wanda su munafikai idan kuna tafiya da su wato suna da muguwan matsala, kuma mutane ne wanda kusan wato Ubangiji Allah ya masu wani gamdakatar nasu na halaka, wanda Allah duk imaninka Allah wato ba lalle bane ba wato ya nuna maka wato munafiki ko ka gane shi. Shi yasa Allah ya ce mu annabi walau nasha'u la arainakahum fala arabtannahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Allah ya ce da mun so munafikan nan wato da sai mu nuna maka su ka gane su baro da mun so da haka za mu maka, amman wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, to kai kuma ka saka tadabburi zaka gane su daga cikin maganganun su ko ayyukan su, zaka gane su ka sa tadabburi ka sa hankali. To mun gode ma Allah shugabanninmu da suka sa hankali suka fara ganewa shawaran nan da muke basu da suka gane cewa tabbas wato dai ga yanda ta kamata a yi tafiyan nan. To muna ma Allah godiya a wannan bangaren. Sannan bangare na biyu, ku wannan fitsararren da kuka mana wonin wato a account dina cewa bai ma'ana kamar in tabi za ku rihe mana account. Wallahi ku sani maganganun da nake yi ku ce ashe kuna ji, wato kuna da abin da yake fasarta muku maganganu ko, wato kuna jin sako na yana kai muku, kun ga ina muku tsirara. To idan za ku rihe wannan account din so miliyon 100 zan bude shi so miliyon 100. In dai har Niger tana nan da ranta, Niger bata kare ba, in tunda dai ita Niger ba mutum mace balantana a ce tana mutuwa, in dai Niger tana da rai, wallahi in za ku rihe wannan account din so miliyon 100, wallahi sai na yi magana so miliyon 100. Aka ce muku na bude wannan account din ne dan in nemi followers, ni na ma san me ake ce followers, ina ruwana da su. Ni ina yin abu ne wato dan kasata, koko kun ga na maku kama da mutumin da zai je wato yana neman kuɗi da ku da in nemi followers da a bani kuɗi, kun ga na muku kama da maciyaci ne. To wallahi ku sani in za ku rehe wannan abin so 100 zan bude so 100. Maciyatan banza maciyatan woyi, kun jima ba ku rehe ba.